A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idan yau ka fara sauraron shirinmu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa a duk lokacin da muka ɗaura shirye-shiryenmu. Daren baƙin ciki kashi na 3. Inna Abula ta kalle shi cikin tashin hankali tana magana. Malam ba dai haikewa wata yarinya aka kuma yi ba, tana magana dafe da ƙirji cikin tsoro. Malam Ayuba ya ci gaba da bayani cikin damuwa. Ƙwarai da gaske, yarinyar nan Sailuba ƙawar Dijatu aka haikewa cikin dare. An ce da ita aka yi wasa a filin gaɗa daren jiya. To gurin dawowa dai a hanya ake tunanin azzaluman sun tare ta. Da asuba aka tarar da ita kwance a sume gefen hanya. Daga Lami har Inna Abula suka ɗauki Salati cikin tashin hankali. Dijatu kuwa ta kasa ci gaba da abin da take yi tun da suka fara maganar. Tana jin an ambaci sunan ƙawarta, hankalinta ya ƙara tashi, ta dafe ƙirji, ta fashe da kuka. Gaba ɗaya suka kalle ta, sai ta nufi ɗaki da gudu cikin tashin hankali tana kuka. Malam Ayuba da sauran matansa suka ci gaba da tattauna maganar cikin damuwa, kasancewar babu wanda ya damu da maganar Dijatu, duk da sun san ƙawarta ce. Dijatu ta ƙule cikin ɗaki ta yi kuka marar sauti da damuwa. Tana jin tashin hankalin da bata taɓa ji ba a cikin rayuwarta. Da yanzu da ita abin zai faru. Domin Sailuba da Asabe sun biyo mata akan su tafi filin gaɗar. Ta ce ba za ta ci ba. Ashe abin da zai faru da ita kenan. Wace irin rayuwa ce ke faruwa a wannan garin nasu na son lalata rayuwar 'ya'ya mata? Kuma abin babu gurin tsira. Ba ga filin gaɗa ba, ba ga hanyar rafi ba, ba ga cikin gari ba. Ta jima cikin damuwa ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Tana ji a jikinta shi kenan rayuwarta da Sailuba ta zo ƙarshe. Wannan tunanin ya saka ta miƙewa da sauri ta yi hanyar fita tsakar gida. Har lokacin innarta da Lami suna tattauna maganar abin da ya samu Sailuba. Ta tsaya tsayi tana kallon su, ba wai don tana son jin abin da suke tattaunawa ba, sai don ta rasa me ya kamata ta yi. Lami ce ta kalle ta, ta yi magana cikin faɗa. Kin tsaya mana aka, ki wuce bakin madafi ga can ɗumamenki. Cikin sauri ta amsa da to. Ta wuce ta ɗauki sauran tuwon da aka zuba mata cikin ƙaramin kwano. Ta koma gefe ƙarƙashin bedi ta zauna. Ta zuba wa tuwon ido tana saƙawa da kwancewa. Kamar kuma an tsikara mata allura. Sai ta miƙe da gaggawa. Ta nufi gurin da aka ajiye kayan da suke ɗiban ruwa. Ta suri bokiti ta nufi hanyar waje. Ɗumamen naki fa na ga baki ci komai ba. Lami ta tambaya cikin gadara. Na ƙoshi. Ta baiwa Lami amsa a gaggauce. Ta nufi hanyar fita cikin sauri. Lami ta taɓe baki gami da faɗin. Lallai yau labarin ƙawarki ya buge ki Dijatu. Amma dai ki sani babu sauran komai da za a ci da rana. Sai idan babanki ya shigo da wani abin. Tana ƙoƙarin fita ƙofa ta bata amsa. Na ƙoshi baba Lami. Lami ta kaɗa kai. Ai shi kenan. Ke Zali da Mari ku zo ga abincin yayarku nan ku ci. Yaran da ke can gefe suna wasa. Suka nufi gurin abincin da sauri cikin murna domin dama ba wani ƙoshi suka yi ba. Bayan Dijatu ta fita, kai tsaye gidan su Sailuba ta nufa. Ta ɗauki bokiti da sunan ɗiban ruwa ne domin ta sami hanyar fita. Ta ga halin da ƙawarta ke ciki, amma ba domin ta ɗauki ruwan ba. Tun daga nesa ta hango Sailuba ɗauke da kaya a kanta, tana tafi tana kuka. Mutane jefi-jefi suna wucewa suna kallon Sailuba, suna nuna ta suna magana. Gabanta ya faɗi, lallai ta san hakan zai faru. Ta nufe ta da gaggawa cikin tashin hankali, tana mata magana. Sailuba ina za ki haka? Tana magana tana kallon yanayin da Sailuba ke tafiya cikin tashin hankali da damuwa. Sailuba ta yi kamar za ta yi magana, sai dai kukan da ya ci ƙarfinta ya kasa barinta ta furta komai. Sai kawai ta yi gaba, tsoro da fargaba suka ƙara kama Dijatu. Ta bi ta cikin gaggawa ta riƙo hannunta. Ki daina kuka Sailuba, ki gaya min ina za ki je ne? Cikin kuka Sailuba ta fara magana. Ban san ina zan je ba Dijatu. Da baba da inna sun ce in tafi, sun ce na je wani gurin can da nisa. Hankalin Dijatu ya ƙara tashi, abin da ke ɗaga mata hankali kenan. Duk lokacin da wannan mummunan abu na fyaɗe ya faru ga wata yarinya a garin, iyayenta da dukkan danginta sukan yi ƙoƙarin ganin sun nisanta ta da su. Domin a cewar su, idan ta zauna har abada wani a gidan ko mace ko namiji ba zai auru ba.
domin za a dinga fargaban auren duk wata zuri'a da ta fito daga gidan. Amma idan wacce aka yi wa fyaɗen ta yi nisa da su, shi kenan wata rana za a manta da labarin, za kuma a ci gaba da auren 'ya'yan gidan. A gare su babban abin kunya ne a yi wa ɗiyarka fyaɗe, kuma ka ci gaba da zama da ita. Sannan duk garin babu wanda zai yadda ɗansa ko wani nasa ya aure ta. Ko da an saka rana ana gobe ɗaurin aure ne kuwa. Hawaye ya zubo daga idon Dijatu, har lokacin tana riƙe da hannun Sailuba. Zo mu koma, zan yi wa inna da baba wata magana, wataƙila za su bar ki zauna tare da su. Ba za su yarda ba, tun safiyar da aka gano komai suke kuka, suna faɗin na tona musu asiri. Tun asuba yayyen babana suka fara maganar dole a san inda zan tafi. Kin san gidanmu gidan gandu ne, sun ce idan ina gidan an daina auren zuri'arsu har abada. Babu wanda zai yarda ya ƙara zama da ni. Dijatu ta fashe da kuka cikin tashin hankali. To shi kenan, zo mu je gidanmu, na ji babana yana ta faɗa akan abin da aka yi miki. Na san zai yadda ki zauna tare da shi, don Allah ki zo mu je can. Daga bayansu suka ji an daka wata tsawa, gaba ɗaya suka waiga. Kawun Sailuba ne, Baba Barau ke magana cikin huci. Har yanzu kina nan Sailuba baki tafi ba? Ki yi gaggawar barin garin nan tun ba mu sassaɓa miki ba. Ko kina son masifar da ta faɗa miki ta zamo sanadiyar rushewar farin cikin iyalanmu ne? Cikin shekar kuka ta fara ƙoƙarin yin magana, amma Dijatu ta riga ta. Ka yi haƙuri kawu Barau. Bata san ina za ta je ba, don Allah. Ya ƙara duka tsawa cikin faɗa. Ki ji shegiyar ɗiya da iya yi. To ki sani, ko ke wani ya ganki da ita ba zai yadda ya aure ki ba. Don haka ki yi gaggawar sakinta ta wuce tun rana bata yi mata ba. Ai baki fi mu ƙaunarta ba, amma babu yadda muka iya. Dole mu nisanta da ita idan har muna son ganin mai kyau a tattare da zuri'armu. Dijatu ta kasa sakin Sailuba, sai ma fashewa da kuka da ta yi. Sailuban ce ta yi ƙoƙarin janye hannunta da ƙarfi, ta ci gaba da tafiya cikin ɗingishi tana kuka. Dijatu ma kukan take yi cikin tashin hankali. Tana ji tana gani Sailuba ta yi nisa, ta tafi ta bar su tsaye. Sai ta juya gida cikin gaggawa tana riƙe da bokitin tana ci gaba da kuka. Duk inda ta ratsa ta wuce sai an bi ta da kallo. Mutane da dama sun san irin ƙawancensu da Sailuba, don haka da yawa sun san dalilin kukan nata. Har ta isa gida tana ci gaba da kuka. Gurin mahaifiyarta ta nufa da ke gyaran dawa, tana cire dattin cikinta ta zube a gabanta tana ci gaba da kuka. Duk da inna Abula bata fiye shiga shirginta ba, yau ta kalle ta cikin firgici da tsoro. Sai mata magana, ke menene haka kike yi wa mutane kuka irin wannan? Cikin ranta ta ji daɗin yanda innarta ta nuna damuwa akan damuwarta, don haka cikin kuka ta fara magana. Inna ga Sailuba can za ta tafi, bata san ina za ta je ba, don Allah ku yi wani abu a kai, kar ku bar ta ta tafi. Innarta ta kalle ta cikin yanayin mamaki kamar za ta yi magana, amma sai ta fasa ta ci gaba da aikinta. Lami ce da ta fito daga bayan gida ta sami maganar cikin mamaki. Amma kuwa baki da hankali Dijatu, yau na ƙara tabbatarwa ke sakarya ce da kike cewa kar a barta ta tafi. To nan gidan kike so a dawo da ita ta zauna? Ta waiga ta kalli Lami da ke tsaye riƙe da buta tana mita, sai ta kasa cewa komi. Lami ta ci gaba da magana. Dole ne hakan ya faru da ita, tunda babu wanda zai yadda abin da ya shafe ta ya shafe shi. Idan kuma ba haka ba, hawayenki ne zai ƙare a banza. Ta ajiye butar ta nufi ɗakinta. Dijatu ta ƙara kallon mahaifiyarta ko za ta ce wani abu, amma sai ta ga kawai ta ci gaba da aikinta, bata ƙara kallon inda take ba. Ta jima durƙushe a gabanta kafin daga baya ta fuskanci babu abin da za ta iya yi mata, don haka ta miƙe cikin sanyin jiki ta nufi ɗakinsu. Ta haɗa kai da gwiwa. A wannan karon ba kuka take yi ba, tunani ne mai zurfi ya shige ta. Shin waye ne yake yi wa matan garin nan fyaɗen da aka kasa ɗaukar mataki? Sau da yawa tana jin ana zargin sarkin Fawa da ɗansa Buji. Me yasa ba za su zamto abin ƙyama ba? Sai yarinyar da suka yi fyaɗen ce za ta zamto abin gudu. Tana son ta san wane ne ya yi wa Sailuba wannan yankan ƙaunar, waye ya raba ta da farin cikin rayuwarta. Saura watanni kaɗan ya rage Sailuba ta yi aure da saurayinta Bala, amma yanzu shi kenan an ɓata mata lissafi. Tashin hankalinta ɗaya, bata san ina Sailuba za ta je ba. Wani ranar haka ta yi shi cikin tashin hankali da tunani a cikin ɗaki. Sai da rana ta take sannan ta dinga jiyo kiran ƙaninta da ke binta Lukman. Sai a lokacin ta san bacci ne ya yi awon gaba da ita. Ta tashi ta kalle shi cikin mamaki tana miƙa.
Inna ce ta ce ki je ki samo ruwan da za a ɗora girkin dare, babu ruwa a gidan. Kai me yasa ba za ka je ba? Ta tambayi Lukman tana kallon sa cikin damuwa. Ni karare zan je na yo a daji yanzu. Lukman ya bata amsa. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar ɗakin. Ta yi miƙa game da yin salati. Ta nufi hanyar fita kai tsaye. Kusan dukkan 'yan gidan da ƙannenta da iyayenta mata suna tsakar gida kowa na sabgarsa. Ta nufi inda ta ajiye bokitin. Ta ɗauka da nufin ta fita. Kai tsaye babu wanda ya ce mata ci kanki. Tana fita ƙofar gida ta ci karo da Malam Sagiru yana sanye da kaya masu kyau. Alamun zai tafi unguwa ne. Ta kalle shi cikin mamaki. Malam ashe baka tafi ba. Ya yi murmushi cikin yaƙe. Yana faɗin ta yaya zan iya tafiya ba tare da na miki sallama ba Dijatu? Ta ɗan yi yaƙe ta kawar da kanta tana faɗin ba na jin daɗi ne shi ya sanya. A'a ki gaya min gaskiya. Me yasa jiya baki je filin gaɗa ba? Ko dai hana ki aka yi? Kafin ta bashi amsa ya kuma watso mata wata tambayar. Amma yau kamar baki je makaranta ba ko? Ta ɗaga kai cikin alamun kuka tana magana. Baffana ya hana ni zuwa makaranta. Ya ce kar na ƙara zuwa. Subhanallahi. Saboda me Dijatu? Ya tambaya cikin tashin hankali. Cikin rawar murya ta bashi amsa. Wai ya ce aure zai yi min kuma ya bani lokaci na fitar da miji ma. Ta kasa ƙarasa maganar saboda kukan da yake shirin ƙwace mata. Hankalin Sagiru gaba ɗaya ya tashi. Ya dinga kallonta kawai ya kasa magana. Ya san wannan ranar za ta zo dole wata rana. Amma bai taɓa zaton haka da sauri ba. Ta ɗaga kai ta kalle shi cikin sabon kukan da ke shirin ƙwace mata. Ka ji abin da ya faru ga Sailuba kuwa? Ya ƙara ruɗewa lokaci guda. Ban ji komai ba, domin tun asuba na wuce garin ɓeraye amso saƙon babanmu. Dawowa ta kenan na yo nan, domin na san ina komawa gida zan wuce makaranta ne kawai. Me ya same ta? Cikin shishsheƙar kuka ta bashi amsa. Wani ne ya yi mata, ya keta mata haddinta. Ya dafe kai da sauri cikin tashin hankali, gami da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ina yanzu? Ta tafi. Ta bashi amsa cikin yanayin kuka. Ina ta tafi? Ya ƙara tambayar ta cikin damuwa shi ma. Ban san ina ta tafi ba, ta dai tafi kawai da kaya tana kuka. Sagiru ya ɗora hannu a kansa, kamar zai fasa ihu cikin yanayin damuwa. Sai kuma ya sauke, ya kalle ta cikin tashin hankali yana magana. Ta faɗi wanda ya yi mata abin ne Dijatu? Ba mu yi wannan maganar da ita ba. Ko da ta faɗi ma babu amfani, tunda babu wanda zai goya mata baya.